Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mu kowa fata alkhairi on normal situation kamar yadda kace duk sadda ni kira ku zo ina da wani very important abu da nake so in magana. Sanin kowa ne a Sokoto da Najeriya gaba ɗaya da outside Najeriya cewa akwai wani special dambe wanda ke goino a Sokoto na mai girma gwamnan jihar Sokoto. Alhamdulillahi bisa ga wadda muka yi alkawari da mota nan mun waɗi it is the best car and a new car, kuma wannan shine dambe na farko wanda aka yi a Sokoto, kuma shine dambe na farko wanda aka taɓa yi gwamnan jihar Sokoto. Na ji daɗi sadda muka hito da wannan idea. Mutane suna ganin kamar ba gaskiya bane, wasu na challenging ƙarya ne, to Allah ya taimake mu everybody cewa abin nan da muka gaskiya ne. To dama kowa ya sani dambe ne na local government 23 na jihar Sokoto. To yanzu a yadda muke tsaye an tudda local government guda 12, local government guda 12 na rai. Waɗannan local government guda 12 lokacin da ya kamata mu ci gaba da 'yan damben da masu gidajen 'yan damben da su kuma wasu daga cikin representing na local government sun roƙa cewa 'yan dambe na so mu ba su lokaci kowa ya je ya sake shiri saboda jajircewa ga cin wannan hanta. To kuma mun ba da sati ɗaya, mun ka ƙara ba da kwana 3. To kowa dai ya sani a ce yanzu ɗan dambe ya zo ya yi wasan wannan mota, ya yi winning biyu ya ci wannan mota, ai alhairi wanda ba a taɓa yi ba, kuma mun nuna muna son al'adar, kuma mun nuna muna son cigabansu. To don haka muna da local government 10, muna da local government in Bodinga inda Chino Ramadan shi ke representing Bodinga. Muna da Wamako inda Kosilaye shi na representing Wamako. Muna da Sokoto South inda Autan Ebiyat yana representing Sokoto South. Muna da Sokoto North wanda Aljani Haya shi na representing Sokoto North. Muna da Gwadabawa inda Ushu shi ke representing Gwadabawa. Muna da Isa inda Dogon Sarka shi ne ke representing Isa. Muna da Gudu inda Bahago Mai Takwasara shi ke representing Gudu. Muna da Silame inda Bahagon Zayyana shi na representing Silame. Muna da Gada, muna da Ilela inda Zazu shi ke representing Ilela. Muna da Raba inda Sha'aban shi na representing Raba. Muna da Gwaranyo inda Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda yake representing. Muna da Sabon Birni inda garkuwan Kurma ke representing. To wannan warning ne, message ne, signal ne ni tura ma duk wanda a ɗan dambe, duk wanda a shugaban dambe ko na arewa ko na guruma da ko na kudu, kada yi taking action wasu su gaba kyauta musu. Ba zan tsaya jiran kowa ba, ba za mu roƙi kowa ba. Duk ɗan damben da bai zo na ranar Talata ba, to ya yi counting ɗin ne out of the competition. Ciyama zan so ka ayyana kwanan wata kenan, wannan Talata mai zuwa? Yau muna nawa ga wata? Yau muna 9 ga wata. To kaga gobe 10. 11 ga wata. Ranar Talata 11 ga watan 2. Duk cikin waɗannan ɗan damben wanda bai zo nan ba, to za ni ware competition kuma automatically da shi da wannan local government representative mun tafi su. Wannan dalili shine azumi da yayi kusa. Mun daɗe muna alƙawarin wannan, so ya kamata a yi aƙali. Waɗanda na rage za mu tai tare da su, saboda wannan abin da muke yi abu ne na mu tabbatar ma mutane adalcin mu tabbatar ma mutane gaskiyar mu. Duk wanda ya jibi wannan mota ya san ba wasa ba. Wannan mota ba wasa ba, sabuwar mota ce wadda ba a taba aza ba a Najeriya, kuma an ka aza domin ci gaban ɗan dambe. Don duk ɗan dambe kamar yadda na faɗa muku na ce daga farko, in ɗan dambe ci na sai miliyan ba. To kaga duk abin da an ka ce magana kuɗi ba magana wasa ba ce. So duk wanda ya ɗauki abin nan on serious, mu we are serious. Babu dalili a ce muna roƙon mun dai ba ku duk lokacin da ya kamata mu bai. To wanda duk bai zo ba, sako ne daga Alhaji Tanko, su ma na ba su wannan asali message. Ranar Talata 12 ko 11 ga watan February
duk ɗan damben da ka damben mota ya tabbatar da yana Sokoto, domin wannan damben za a yi shakari cikin kwana 10. To mai girma, tambayar da muke da shi na biyu shine, kaga an tattauna akan irin kalubale da aka samu da kuma irin gyararraki da aka samu wanda jama'a sun gani. Shin akwai wasu ƙarin gyararraki ne da aka ƙara samu akan wannan wasa da za a fafata zango na uku? Na biyu kenan. Na biyu. To gyaran da muka samu shine, a gyaran farko mun ce akwai representative. To a wannan babu. Duk wanda ya jimu bai iya wasa, in bai iyawa he is disqualified. Duk wanda ya zo in bai iyawa is disqualified. Duk sadda mun ka tadda dambe muka ce ga local government da lower government za su zo su dambe, in mutum bai zo ba, babu wani excuse that is genuine accepted by the committee, is disqualified. Babu wani wanda zai representing wani this time around. Za a buga a tudda mutum shidda za su buga a tudda mutum 3. Muna da standby mutum guda zama 4, za a yi semi final. Mutum 2 za su wuce final, mutum 2 za su buga third place. So wannan shi ne. To ranka ya daɗe, duba da kamar mutane sun daɗe suna jiran a ci gaban wannan damben mota ɗin, kuma game da wasu maganganu da ke cewa an zo da damben mashin don a kawar da na mota, kenan yanzu an ba su tikitin cewa lalle date ranar talata din za a ci gaba da wannan gasan ne, ko kuma a sai ranar da za a ci gaba da wannan wasu? Wannan magana da kake ko kamata ka yi ta ba. Already ga mota. Na sa damben mashin ne ga Honorable Commissioner Youth and Sport, saboda waɗannan matasa tun da mun ka buɗe ginin gatarin su ba su yi qualifying, ba su iya damben mota. To me za a yi a taimaka musu? Shine dalili da ya sani sa damben mashin. Kuma shi ma damben mashin an ƙare. Final ake jira. Za a buga wasa tsakanin kaddara autan Tambuwal na arewa da shagon washa na gurma. Wannan damben nasu shi za a yi final, which final it will be played dan nan zuwa Alhamis za mu decide, don zan je iski shi honorable commissioner, za mu zauna mu samu time din shi ya zama sassar da zai zo, sannan a yi shi saboda don shi mutu. To mai girma, muna magana akan wancan tsarin wasa, mun ga cewa an yi introducing din layin nan za a sake fafata shi ne a wannan, ko kuma a sai an buga an ga cewa abu ya gagara ne za a sake shigo da wannan layin? For the beauty and the good of it, yadda muka ɗauko wancan haka za a zo idan aka yi turmi 1, 2, 3 babu kisa, za a daga wasa sai gobe. Saboda na sha gaya maka abin kunya ne a ce mutum 23 za a ci mota irin wannan, wai a ce an yi babu shi. On my circumstances, saboda ba mu da time, idan aka yi turmi 3 babu kisa, an ka dawo gobe aka yi turmi 3 babu kisa, to za mu yi. Kaga kowa ya san ya bugu, kowa ya san ya iyaka kokari ne, kuma idan mutum ya samu ya hita, duk local government da sauran masu ne ba su da relegation. Amma dai babu wani dambe da za a buga tashin warko a yi babu wani. Sai dai in mutum ya kasa babu kisa 1, mun ka sake bada babu kisa, to wannan za mu yi. Don kaga wancan da muka yi mun yi layi, ba ta yi kisa ba, mun ka koma shiga mun ka sake layi. So idan an buga dambe guda 6 babu kisa, balle ma wannan dambe ba sun ta wurin malaman su ba, kowa ya bi kasa, to ban yi tunanin wannan dambe zai kai out to that level. To mai girma, mun ji yanda wannan wasa ya ji hankalin duniya, kuma yadda mutane suke yaba maka kan wannan jarumta da kai na ganin cewa wannan wasa an bi sau da kafa. Shin wani kira za ka yi wa supporter na duniya da kuma musamman na gidan kallo wanda suke zuwa su zo su baka wannan, su zo shigo su kalli wannan wasa? Ni babban wurin ciki na, kuma babban abin da ya bani mamaki, mutanen da ke waje, supporters na waje na duniya, sun yi ɗauka abin da muhimmanci, sun yi respecting ɗaukaka da girmama al'adar da mun kai bisa ga ma supporters da aka gida. Mutanen jihar Sokoto ku mun ka kama, an daɗe ba a yi, ba a taɓa yi, kuma mun kawo don jin daɗin. To ni abin da nake gaya mun kowa shi sani, babu mai iya canza abin da Allah yi. Tun ran da mun kai shirin aza wannan mota, Allah ya san wanda ya baita. Mu as kawai dan adam muna iyaka kokarin mu ne kawai. Don haka ku ba mu goyon baya, ku zo ku kalle mu, ba za mu yi abu na rashin gaskiya ba. An ce gwamna ba wasa bane. Idan muka yi wani abu wanda ba daidai ba, mun tudda kima da mutuncin mai girma ba. Idan muka yi abin da daidai, mun ƙara ɗaukaka daraja ta yi, kuma
kuma mun gwada matsayi ne ga son al'ada da kuma girmama wannan wasan da mun kasa. Don haka a jihar Sokoto babu magana rashin adalci, ni ba ni rashin gaskiya. Na hi son Tambuwal local government ta kowace local government a Sokoto state, amma ko minti biyu ba an ka buge. To don haka na yarda da wani Allah ya kaddaro, so ina son kowa shi ma shi ɗauki kaddara da abin da ba mu goyon bawa. Muna da ka'idodi, ku bar taɓa ka'idodinmu. Iyakar duk abin da kake ka je kai ma yaron ka addu'a. Idan abu ya taho, muna da special referee wanda duk Najeriya babu shi. Muna da special masu YouTube ga su duk Najeriya babu ku. Akwai president a Sokoto wanda duk Najeriya babu iri ne, president guda ake yi. So at least what are you looking for? Sannan ga best car wanda duk Najeriya babu irin ta. To so what do you want again? Mai girma, tambaya na kusan na karshe da nake so in maka shine, akwai wata doka da kuka saka na cewa duk wanda zai ba wa dan dambe nasa taimako ba a dai ba wa dan damben kai tsaye ba, sai dai je nema coach ɗinsa shine ke da hurumi akan wannan. Shin akwai wannan dokan a cikin wannan? Ai yanzu ma dokar za ta umarni, don mun yi kure daga farko. Ai ka san ana ta abu mutane ba su gane ba, ana zuwa ana gyara. So this time around magana wai dan dambe ya tube ka zo ka sa mai laya, zan ɗebe layar mu sa a kama ka, kuma wallahi ba zai wasa da laya. Ko wata laya za ka bashi, komi za ka bashi, ka bashi kan shi. Amma yanzu za ga an zo za a yi dambe, dan dambe na tsaye mutum 10 sun kewaye shi, kuma duk ƙarya ta kuɗe. kuma asaba min musibatu illa bi iznillah. Tabbas. Man yuminu billahi wa hadil qalbi huwa Allahu samiul alim. So wannan sa'a ce abinda Allah ya kaddaro ma bawa shi zai samu ne. In ka yarda da Allah ya sani, in baka da ba sai baka da abin da ka samu. Irin lokacin dambe ga lokaci ya karato za a fara wasa, sai kaga dan dambe ya je yana bata lokaci, kamar yadda aka yi ga lokacin da aljanin Yahaya zai yi wasa shi da autan kudawa. To yanzu akwai wani mataki da kun ka ɗaukan ma dan dambe wanda ya wuce lokacin da an kaɗi ba za a fara wasa? A yanzu ka san akwai disqualification. Wancan mun ce babu disqualification. Duk dan dambe za mu ba da time ɗin da za a shigo dambe. Kahi lokacin ya zama to yana tare inda mun ka azar da shi. Idan dan dambe bai da lahiya, coach ne zo ya faɗa mana, ko shi to in faso shi faɗa mana kayan lokaci. Waɗannan kurara an yi su, dole ne in ka fara abu daga farko inda kuma ba a san yadda yake ba, dole sai an samu iya an daya. So wannan shi ne. Amma this time around we are at second round going for quarter final. So kowa ya san ba maganar wasa ba ce, magana ce wadda a serious kuma ba ƙarya ba ce. Don haka kowa shi zo shi diba shi gani kuma shi sani akwai ka'ida. Shi na sani ce duk ɗan damben ga guda 12 dole ya zama suna gidan ga. In ni za su yi dambe gobe, wani da wani za su yi dambe gobe, wani da wani za su yi dambe ranar kaza. So kaga kowa ya sani, maganar ka to mana da excuse, ko wani ya ce kakka buga, ko wani ya ce kakka yi left you, in dai ka ci mota kai ka ci. Duk ɗaukakar da an ka samu, kai ne the best person a Nigeria. You are among the best for 2024/2025. Sannan ka ci motar da ba a taɓa ci ba, ka samu ɗaukaka gaban gwamna, gaban manyan mutane. Allah ɗin sa da za ka samu. So ba ɗan Sokoto ci ba, ba kuma Tambuwal ya an ka ba. Don haka kai ka ci, kai an da girma. Mota takata, za a baka motar ka kai duk abin da gana mata. To ranka ya daɗe, muna yi ma fatan alkhairi da kuma duk sauran ma'aikatanka, kuma muna ma fata Allah Ubangiji ya sa ai wannan abin lafiya, a ƙari lafiya, abinda ake neman Allah Ubangiji ya tabbatar, Allah ya sa ya armashi.